بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي إسرائيل صحف على حال كمس سليبا كمس قديمة لا فتمنى فإنت جوانني أن مسيتي يا قوم لما تؤذونني يا كوكي تتدني حقا يا كوكي فإن مكانا قمدا لكم أبيض كوكي فإن بحقا نبني على حال كوا وقد تعلمون أني رسول الله على حال كسني مزوم أدني إليكم زوا قريب Allah ya aiko ni da manzanci na zo na fitar da ku daga Misra bayan haka nan na hutar da ku daga hannun Fir'auna da yin yake cutar da ku jama'a ba mutane da suka furta cewa Allah kamar Yahudawa bane Isra'ila ba abin da wasu faɗi ba game da Allah sun ce Allah talaka ne sun faɗi komi da annabi Musa alaihi salatu wasalam ya zo ya yi ƙoƙari ya fitar da bani Isra'ila daga hannun Fir'auna ka dubi irin yadda ake azabtar da su yadda ake gallaza musu amma Allah ya aiko annabi Musa alayhi salatu wassalam saboda annabi Musa ya zama sababiya ya zama dalilin da zai fidda su daga wannan ƙangi da azaba da ake musu ya zo ya fidda su bayan annabi Musa ya fidda su suka bar gari kaga wannan ni'imar farko kenan da Allah ya bari Isra'ila ana cikin tafiya an ko za ka kai bakin rafi ba gari ba hanya gaba baya kuma ga su Fir'auna na zuwa yanzu ka fito da mu ga shi nan suna zuwa ya za ka yi da mu Allah subhanahu wataala ya ba Musa wahayi ɗauki sandanka ka buge ruwa da shi annabi Musa ya ɗauki sandan sai ya buge ruwa shi ruwa ya fashe hanya goma sha biyu suka ce annabi Musa ya ce shiga ku shiga mu mu shiga ba mu shiga mu gani tukunna bani Isra'ila ke mu shiga kai ba mu shiga annabi Musa na gaba ya ce Haruna ya tsaya baya Musa na gaba suka bi shi bayan sun bi shi an ka zo an ka fita ana cikin gaggawa hankali ya kwanta kullum ka ji mutanen da Allah subhanahu wa ta'ala yake musu ni'ima in garin Allah ya waye kafin mutum ya tashi zai zai iske tantabara soyayye Allah ke aiko musu da shi tantabara soyayye daga bisa a kawo musu su ci kyauta suka ce to Musa mu ne mun gaji da cin abinci guda kullum sun zo kullum kullum kaza yanzu muna son abincin da zai rika fitowa cikin ƙasa in Allah na son mutum ka wahala sai ya gwada maka hannu shi ya sa ka hanyoyin da za ka ta wahala in Allah ce ka huta ka ji mutanen da abinci ke zuwa musu wai ba su so sun fi son abincin da ke fitowa cikin ƙasa ka san wahala kenan ko sai sa kullum yake magana in Allah na son ya ba kare wahala sai kare Allah ya bari ya samu gurji sai biyan kansa to ai wannan azaba kenan ko kaga kare kuma Allah na son ya azabtar da shi sai ya dora mai gurji kan kansa shi ne bai iya susa kuma wani bai susa mai lokacin sai kaga kuda za su rinka damunsa ya yi ta haka to kare wahala ke to in Allah na son in ka ce ba ka son Allah in Allah ya maka ni'ima ba kai da ba in Allah na son ya azabtar da kai bale ba kai direba ne shi haɗa ka da tsohon Bedford to in Allah ya haɗa ka da tsohon Bedford kai kai ka gama yawo kullum mota kana yi ubayiti kullum ubayiti an ban ka daga hanyar magumi sai ka kara ka kashi doyi menene wallahi doyi ka kullum ubayiti a ka ce ba ka so Allah ne shi yasa Allah ya gama ka da tsohon Bedford in Allah ya haɗa ka da tsohon Bedford kai an gama da kai Allah ka samu gari shi yasa jama'a ka ji waɗannan mutane annabi Musa alayhi salatu wassalam bai huje su wani abinci da ke fitowa ƙasa suna tafiya da annabi Musa to yanzu mu muna cikin shuwa ina za mu shawo ba Allah ya ce annabi Musa ɗauki sanda ka buga ya ɗauki sanda ya bugi dutse
juzi ya kwa shiwa na fitua haka cha kushari bani israeli siku chukuyota na musamu munga chukuli ligabu na ina da musamu inga inna lillahi wa inna ilaha raji'un gadi tachi ya nazi wanaki tachi ya anda ito kowani kwa nfone kechini ita chosuchi nusuka kukirigara chimeso nika sawa kwa amatunda wanamu nwa abu nusuke wa andani kanda sunfuta da andani kanda kisa anda yace yake gaya mana mu al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana sami da irin hali haka kamar yadda manzo Allah kamar yadda bani Isra'ila kamar yadda bani Isra'ila suka wa annabi Musa kisa Allah subhanahu wa ta'ala Musa yace lima tukuzunani yaya kuke cutar da ni wakati almuna anni rasulullah ilaikum kuma kun tabbata kun sani lalle ni manzo Allah ne zuwa gare ku ina fata mana fahimta ko to wa hada ta'alimun lil mu'minin wannan karantarwa ne da Allah ke karantar da masu imani yana hana mu kada mu cuci manzo Allah kama yadda aka cuci annabi Musa alaihi salatu wassalam kama yadda yazo cikin wani aya daban a cikin suratul ahzab aya 69 ya ayyuhallazina amanu la takunu kallazina azaw Musa ya ku wanda kuka imani kuka yadda da Allah da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la takunu kallazina azaw Musa kada mu zama kamar waɗanda suka cuci annabi Musa menene da cutar da shi a cikin cutar da shi sun ci annabi Musa daga waiwa kuma ba haka nan bane Allah da ya halice shi yace ba haka nan bane to wannan shine Allah ke kuwa barna Allah shi Allah ya barantar da shi ya wanke shi ya bar an ka gane cewa annabi Musa ba wannan bane wa kana inda Allah wajiha annabi Musa yana da matsayi a wurin Allah subhanahu wataala to sai sa Allah ya ce mana ay wallazina amanu ya kuwa idan kuka yi imani yanda bani Isra'ila suka cutar da annabi Musa Allah ce mu al'umma bazo Allah kada mu cutar da shi haka ina fata mana fahimta kada ka faɗi wani magana wanda zai take haƙin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko ka kwace annabi bazo Allah ka ba wani malami garin ku ba wani yaro annabi annabi ke da manzancin sa sai ka kwace hannunsa sai ka ba wani malami kace kuma da shi ne abin wannan ka kwace kuma Allah ce ka mu cuci manzo Allah kamar yanda bani Isra'ila suka cuta da annabi sallallahu alaihi wasallam ina fata muna fahimta karatu mu ko to wannan shine abin da ya samu kafirai kafirai Makka wannan Allah na yi saboda ya bari hankalin manzo Allah ya kwanta kada ya gaba da abin da dukkan kafirai ke faɗi game da shi to haka nan ne dukkan wanda ke da awa dukkan abin da kake faɗa na da awa za a yi maka to ka kamanta an taɓa yi wannan su haka muna fata Allah ya sa mu cika da imani to falamma zahu falamma zahu azaba Allah qulubahum wallahu la yahdi al-qawm al-fasiqin wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani sai Allah ya karkatar da zuciyarsu
التي والله لا يهدي القوم الفاسقين نم الفاسقين معنى كافرين الا باب ينا شرد متعن مسكي كافرش نعم هذا منا فهمت وسيسا جماعة دون لوكا تلدى أنك زو أكي كانت كامك آية من القرآن كاكا إنت مثلا يكي والله رانا فرقو da an ce maka Allah ya ce she kace to Allah ya ce she baka kama ba a tarin da aka gaya maka to jama'a ka riga ka tafi amma da an riga an ce maka ga abinda Allah ya ce ana garantar da kai abinda Allah ya ce anan take kuma sai ka kama wallahi ka samu siya ke kamar karatu da muka yi ce ko shekaran jiya da Allah ke gaya mana kada mu yi igiyan auren kafirai ko me sai da mu yi anan take suke mata to abin da ake so ka musulmi ke da kare ka kaji to kana ada ga abin da Allah ya fada to in ma zama suka kama kada kai shakka to shi yasa Allah ce in aka gaya maka baka yadda ba anan take sai Allah ya juye da zuciyarka za a zo ana maka ba kana ma baka saurara saboda Allah ce falam ma zaku azaballahu qulubakum a lokacin da suka karkata daga bari bin gaskiya sai Allah ya karkata da zuciyarsu suna ganin gaskiya amma ba su aiki da gaskiya dole Allah ya riga ya gama su yasa Allah ce wa nuqallibu afidatahum wa absarahum Allah ce za mu karkatar da zukatan su da idanunsu Allah ce kama lam yu'minu bihi awwal marra kamar yadda ba su yi imani da shi ba tora na farko Allah ya ce wa nazaruhum fi tuyanihi da amhun za mu bar su cikin dimuwan su mu bar su cikin dimuwa to jama'a duk lokacin da kaga an ce maka ga abinda Allah ya faɗa wallahi kai ka sauraro wata ya kamata kai imani domin akwai lokacin da Allah zai shiga dai zo kai kai da kanka kana neman shiriya baka samu shiriya kana neman wazi baka samu wazi sai sa Allah subhanahu wataala ya mana magana ya wallazina amanu ya kuwa da kuka yi imani istajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum lima yuhyikum tada ci wa alamu anna allaha yakhulu baina almar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tushrun ya ku jama'a istajibu lillah jama'a ku bai wa shikar Allah wallahi mu an shikar Allah wa li rasul mu an shikar annabi Muhammad idza da abu imma zo ada ya taraka tun lokacin da kaga Allah ya ce zo to ni maza ka shikar Allah idan ka ga abinda aka ce maza Allah ya karantar game da sunna ni maza maza ka ka istajibu lillah wa li rasul idza da abu wa alamu amamu sani anna Allah yaqulu baina almar'i wa qalbihi Allah na iya shaman ki sakalinka da gaskiya wallahi lokacin kana ganin gaskiya baka bai taba tun farko ni sai ka komi ya lalace ma sai sa sutari nake dawo hankali na da hankali misali kannin mu yaran mata matasa lokacin da ya kai ki aure ki aure lokacin da maza ke neman ki ki aure ya zo ya kai kina zaba kina zaba kina zaba kina zaba a ƙarshe yanzu ma wala ko ki na ba kowa sutari ana zabani ba ki aro nai wallahi wanda yazo bai dace mini bane ko da ki yazo ki kawo fari amma ya cika tsawon ni kwai ko ya cika tsawon shi ta ba shi she wani yazo shi abin ta ce to ai wannan ba dogo bane eh mutu ne amma yayi gudu kwari to ki wanda yake so wannan da yazo wannan yana da kiba kwarai balle tumi sana da girma ina zan yi tafiya da wannan to wanda yazo kuma ba mai tumi ba kai wanda ya cika sirri ba to wannan kike so fari yazo ko fari ne amma o fari ja to ke ba a gane inda kike ba ki to matsala ne to yazo ya kai lokacin da kike neman azuban zuwa yakhulu baina almar'i wa qalbi wa anqu ilayka tushrun alhali jama'a mu duka wurin Allah subhanahu wataala zamu kuma sai sa jama'a kai ibada ko ka anshikar Allah a lokacin da aka tara sabani ka kai wasa har ka ji an ce wannan abin Allah ya faɗi cikin alqur'ani to kaka sauka kana zabe zabe Allah ya faɗi manzo Allah ya faɗi to kaka zauna kana tunanin kakan ku ga abin da yake kakan ka ba annabi bane ina fata muna fahimta sai sa wannan rashin yadda ai maganar Allah fa ka accept ba at the same time yana zama dalilin da zaka zo kana neman shiriya kuma baka samu shi Allah ya samu shi da imani to wa iz qala isa ibnu maryam
mun komo tarihin annabi Isa dan da Maryam a lokacin da yace wa bani Isra'ila inni rasulullah ni manzon Allah ne ilaikum zuwa gare ku kaji wa azan annabi Musa annabi Isa inni rasulullah ni manzon Allah ne ilaikum zuwa gare ku musaddiqan lima baina yadayya ina gaskata littafin da ke gabana ko ko wanda ya wuce na zo ina gaskata muku attaura attaura gaskiya ne domin kowane annabi ya zo yana gaskata abin da wancan annabi ya faɗa ina faɗa muna fahimta sai yasa ya ce musu wa idh qala isa ibn maryam ya bani isra'il inni rasulullah ilaykum ni manzo Allah ne zuwa gare ku kuma ni wannan manzo Allah ne musaddiqan kuma ina gaskata lima baina yadayya littafin da ya wuce shi ne a taura ina gaskata shi gaskiya ne kuma bayan haka nan na zo muku da dokoki da dama sai ce me yasa kuke saba ne ya kuke mukhalifa da abin da nake karantar da ku ya nake gaya muku magana Allah amma ba ku yarda da abin da ake gaya muku annabi Isa sai ya ce bayan haka wa mubashiran bi rasuli ana yi mini bushara da wani manzo ya ati min ba'di wanda zai zo bayana ismuhu Ahmad sunan shi Ahmad wane ne wannan Ahmad shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaga ita duba annabi Isa alaihi salatu wassalam kafi yauce ya ba da bushara cewa manzo Allah na zuwa wa mubashiran bi rasul ana min bushara ma'ana da cewa ar-rasul yati min ba'di wani manzo zai zo amma bayana ismuhu Ahmad ina fata muna fahimta wa ana mubashiran biman ba'di wa huwa rasul an-nabi al-ummi العربي المكي الله نبيه بشارة أنا قيامي دوان منزول يزو وهو رسول النبي منزول النبي الأمي إن أنت الأمي وان نبيه المتوك ما بيه كرتاو النبي محمد كيف يسا بضو على الأمي بي. أما إن أنت الأمي بيه كرتاو بيه المتاو إن أنت قيامي النبي ونقبنا دردى نزوى بريش amma kai yanzu ina ce maka al-ummiyu na ce maka kai jahili baka baka karatu baka rubutu kuna fahimta sai sa in ka ce ma wani al-ummi na kasa ne gare shi amma in ka ce wa annabi al-ummi wani daraja ne zuwa ga manzo Allah saboda manzo Allah al-ummi ne manzo Allah bai rubutu bai karatu Allah ya fito da shi cikin waɗansu mutane masu wannan hali to da manzo Allah yana rubutu yana karatu da dukkan alqur'ani da ake manzo Allah ya rubuta da hannunsa kuna fahimta ko to sai Allah ya hada shi manzo Allah bai iya rubutu ba bai iya karatu ba to mutumin da bai iya karatu ba bai iya rubutu ba yazo kuma ya control duk duniya ga baki daya to ka tabbatar ashe wannan mu'jiza ne da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma shi manzo Allah al-ummi al-arabi balaghi ne al-maki kuma mutumin maka Ahmad sunan shi Ahmad akwai bambancin Muhammadu da Ahmadu in aka ce Muhammadu godiya ne amma Ahmadu wanda godiyar ya yi zurfi ina fata godiyar ya yi yawa sai sa aka ce Ahmadu sai sa annabi Isa ya kawo Ahmadu wa huwa allazi yahmudu shi ne wanda ake gode mai bima fi da dukkan abin da yake ciki min al-khisal al-khair daga tabi'o'i masu kyau wannan shi ne aksar min ma ya hamadu gairu fiye da yadda za a yabi wani jama'a duk duniya wa ake yabo ya fi annabi Muhammad akwai akwai to sai sa aka ce mai Ahmad ma'ana ana yabonsa a duniya ba wanda ya samu yabo ba wanda ya samu ɗaukaka kamar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam وهو حاتم الانبياء والمرسلين شيني تشكابكم ان باوا ده منزلي ان باوا ده سو ادا ده منزو ادا انك كل غوبس منزلي ده منزو ادا انك كل انك بادرون انك رفي سيسا باي منزو ادا با وان النبي باي منزو ادا با كوم منزو بابش سيسا duk wani kukan da ake da ana cewa da rasulu duk ƙarya ne ainihin manzo manzo Allah ne kuma ya tafi manzo bai zuwa sai sa duk ranar da wani ya ce a'a
ga wani yazo annabi ne to ka kareta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda kuma ya kareta manzo Allah to Allah ya kiyaye falyahzar allazina yukhalifuna an amrihi Allah ce wani da ke saba wa manzo Allah ku yi hankali an tusibahum alfitna alfitna kuma ma'ana alkufr wani da suke saba wa manzo Allah su yi hankali kasu fara cikin kafirci to shi manzo Allah wa huwa hatimul anbiya'i wal mursalina الذي لا رسالة بعده ولا نبوة با أنبتي با منزو باية النبي كما أن إيسى حاتم الأنبياء بني إسرائيل كما يدك أنب إيسى شين قرسين أنبا بني إسرائيل باية بني إسرائيل باية موسى إيسى أنب إيسو كدوان أنب بخما كنا فهمتا تشي أنب يكاو وبروبوس كواتا shine annabi Muhammad sai Allah ya kulle kofar annabci da manzanci ba a bude wa har ranar tashi kiyama kuna fahimta ka koma a cikin Imam Buhari da Muslim hadisi ya tabbata ga annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da cewa sami'tu rasul sallallahu alaihi wasallam yaqul manzon Allah yana cewa inna li asma ni manzon Allah ina da sunan da ke dawa Muhammad ka da ka sani ko ko Muhammad ka sani ba Muhammad ne Rasulullah wanda kai ka sani ne wallahi Allah ce inna li asma ina da sunan da ke dawa farko sai ce an Muhammad yace ni ne Muhammad kama sallallahu alaihi wasallam ku yi salati annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salla alayya wahida sallallahu ta'ala biha alayhi ashara wanda yayi salati dai Allah zai mai koma انا محمد صلى الله عليه وسلم وانا احمد صلى الله عليه وسلم وانا ماهي صلى الله عليه وسلم يمحو الله بي الكفر صلى الله عليه وسلم وانا هاشم صلى الله عليه وسلم الذي يحشر الناس على قدمي صلى الله عليه وسلم وانا عاقب صلى الله عليه وسلم اي اخر آتي بعد الانبياء صلى الله عليه وسلم ni Muhammad wa ana Ahmad kuma ni ne Ahmad wa ana mali ni ne ke shafewa yan kullahu bi al-kufra dani Allah ya share kafirci a duniya Allahu Akbar alam tara anna Allah arsala abdihi bi burhani wa nahu ala wa amta wa shakka lahu min ismihi li yujaddahu فظل عرش محمود وهذا محمد الذي فعل الناس من الفترة والأوسان تقبل صلى الله عليه وسلم سيتي وأنا الماهي نيني ماهي أوسان كيف ذاك لكم وأنا الماهي نيني ماهي أن أنت ماهي لشاجوة ميك شاجوة يتي يمغو الله به الكفرة يمغو الله به الكفرة تشي أدى لشاجي كفرش Allah Allah ya zo duniya ana shi kafirci amma da manzo Allah zo da shi Allah ya share kafirci wa ana hashu kuma ni ne hashir allazi yukhsharu an-nas ala qadami tashin al-qiyama ba wanda zai fito cikin kabari farko kowa din zai fito cikin kabari ya zo ya sai ni manzo Allah dan tashi sallallahu alaihi wasallam Allah ka ara wa manzo Allah da Allah الذي يحشر الناس على قدم عين بعد جماعه تاشي القيامه ان ام بوسقه فرقو وند الله زي بر اتاد شي cikin kabari shine annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam hawla wala quwwata jamaa annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma manzon Allah din ya tashi farko cikin kabari din ya kakkabe kasance dinsa bai tambaya ina fatuma bai tambaya ina fatuma bai tambayin ta farko abinda manzon Allah zai ce aina ummati ina ummati Allahumma rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minin raufur rahim Allahu akbar kawai da wannan daraja a duniya shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ka kara manzon Allah wa ana al-aqib ayni ne kuma last idan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ana al-aqib ay a
anbiya ni da zo bayan annabawa bayan annaba wai annabi da kuma Yesu sallallahu alaihi wasallam kowan annabi Allah ya kira sunan shi amma bai kira sunan annabi Muhammad kowan annabi Allah ya kira sunan amma da yake wurin manzon Allah respect daraja ya ayyuhan nabi ya ayyuhar rasul inda ma Allah ya ce Muhammadu ya ce wa ma Muhammadu shi ya kuma kara tatin sai ce illa rasul inda kuma Allah ce ya ce Muhammadu sai ce rasulullah jama'a duk wanda ya kwace tatin manzon Allah ya ba malamin su malamin shi yana da magana gobe kiyama kuna ka kwace tatin da manzon Allah ka ba wani wai shine annabi wato zan annabi an ga shi lokaci baki kowa ya zo annabi Allah ya rage ba zaman mai ce in koi be sesa annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi da kuma yake kwata a cikin Imam Muslim da Abu Dawud manzo Allah ce ana Muhammadu wa ana Muhammad wa ana Ahmadu wal Hashir wan Nabiyur Rahma nini annabi rahma wa tauba kuma nini annabi da Allah ke azan tuba Nabiyur tauba wa addukka sunan annabi ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam jama'a Imam Hussein na buyi ta batun manzon Allah ai mun kaga gobe mun kare Allah kara wa manzon Allah daraja amin Allah kara wa manzon Allah daukaka amin subhanallah ranar tashi a kiyama annabawa da kansu sun kasa ke su zo sun ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam azo wurin annabi Adam ya ce a azo wurin Musa a je wurin karshe a zo wurin annabi Isa alaihi salatu wassalam ya ce in gwada muku wanda zai fitar da mu wannan rana ya ce ku zo wurin annabi Muhammad za mu zo filin kiyama gaban manzon Allah kuma sai ce wa ana da yau wannan ranar na wani manzon Allah ya zo ya yi sujjada gindin al'arshi Allah ya ce Muhammad daga kanka abinda kake so tambaya ni Allah zan baka al'ummana mu zai fara tambaya Allah ina al'ummana Allah ka saba da cikin al'umma a jama'a kuma original one ba fake one ba domin al'umma a nan akwai original akwai origido akwai waliye akwai waliwali akwai waliye mana akwai waliye ne gaskiya Allah waliyu allazina amanu akwai waliye muna da waliye muna da waliwali akwai waliwali waliwali da suka ke da cikin gari suna kowa amma ainihin waliyan Allah na gaskiya su ba ka jin bakin su kada samu shi da imani to falan ma ja'ahum bil bayyinati ya annabi Isa yace falan ma ja'ahum nan kana iya ka fassara shi da magana ne falan ma ja'ahum bil bayyinati a lokacin da annabi Isa ya zo musu da gaskiya kalu suka ce haza sihirun mubin wannan mai sihiri ne kuma bayyananne ko kuwa falan ma ja'ahum bil bayyinati a lokacin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo musu kalu haza sihirun mubin suka ce wannan mai sihiri ne kuma sihirin sa a bayyananne ka gani kai ka fassara shi kan annabi Isa ko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah samu cikin imani Allah mu je ka ya Allah ومن أظلم ممن افترى على الله كذب وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون الله يجي ومن أسلم وأنين مفي توتا من منترى قوان يكترو كاليا على الله كما يدنجنا وحلا وإفي شتوتا الدنيا قلنا بيتا ومن أسلم من منترى على الله الكذبة
wanene mafi cuta azzalumi a duniya wanda ya kirkiro ƙarya kuma ya dangana wa Allah kama a ƙwace mulkin Allah a ba wani ai kudi kaset ko kudi kaset ba kaset na majiji kafirci ne wallahi ka ji wannan kaset ma ni a wurina kafirci Allah an ba shi sarautar duniya ya kasa an kwace a hannunsa Allah na ba da hankuri a ba jama'a yan tijjaniya ko ba ka ku sauki ba wallahi jama'a ba wa'anda suka kirkiro mashi yan tijjaniya ko yan tijjaniya na banza ba ya ji kuma duk wannan tijjaniya na gaskiya yake wannan magana in dai tijjaniya ne na gaskiya yake wannan magana ce su ce shi ya yi rawa to amma an yi shuru ba mai cewa komai an kwace an yi ma Allah ku an kwace mulkin an ba wa ruhuna dariya to she Allah ya magana wa man aslamu mimman iftara ala Allahi kazba wane ne mafi cuta wanda ya kirkiro ƙarya ya kuma dangana wa Allah ƙarya alhali wa huwa yud'a ila al-islam gashi kullun ana wa'azi zuwa ga musulunci kana ji ana wa'azi amma Allah wasani inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wallahi ranan da nake wannan magana na ji tsoro kada Allah ya bar ai tashi alkiyama tu tashi alkiyama bai kai ba akwai al'ummomi da suka yi sabon Allah ba su taba faɗi irin wannan magana ba tun kan Fir'auna Fir'auna da ya yi shakkiyancin shi bai taɓa cewa ya yi ma Allah ku ya bai sauraka ba babu da annabi sai zo yake magana shi kaza yana da Allah Musa ya ce Fir'auna ce na yarda kana da Allah ko ya to na ji ni ne Allah ba bana ka ne kan kai ana rabbukum al-a'la ni da ubangiji ku mafi daukaka to irin ababan da mu al'umma manzo Allah muke yi jama'a wallahi ba al'umma su kai wannan kafirci mun zo muna wani abin da ma ba shi alqur'ani akuma annabi to amma aka sai kare mu me yasa inna rabbaka me dalil sa Allah da cikin da jira kowa kuma kowa ya zo ya isa Allah kowa ya tafi da tijaniya da ɗan shi'a da ɗan sunna da wal jama'a dukan mun je mun shiga kotun Allah ranar tashi da kiyama nan ne za a ga masu gaskiya nan za a ga masu ƙarya kowa ya bi daga dama iqbalu ma shi'tu kowa ya yi da yake so lahira ne an tafi wa mai ka da an tafi lahira ko yau ko gobe ko jibije kare karshen alewa ƙasa kuma an tafi lahira kowa ya tafi ranar da ka je lahira wannan da ka je kai ma'ada da sati kowa ya je kowa na ne wanda ya kirkiro aqidar banza wanda ya kirkiro wani addini na banza mun je mun iske Allah nan Allah zai tantance ya kai kowa inda ya kamata kowa ya bude ki su kai jama'a kai ka gama kanka da Allah a duniya kafircin da waɗansu suka yi wallahi waɗansu al'umma dabba suka yanka dabba dabba fa aka yanka Allah ya juyar da garin su ga baki ɗaya dabba mutane annabi salu me yasa annabi su azaba raƙumin salu da suka yanka shi ya bari Allah ya juya gari ga baki ɗaya waɗansu al'umma sike da ma'auni mutu a roka suka buga gindin a roka kadaiwo sun buga gindin a roka ne Allah ya juya gari da baki ɗaya ku ji da kyau to mu na mu da kafin a roka abin da muke cikin nan waɗansu al'umma sunansu suna tsere hanya ne su an shi kudin mutane Allah ya juya gari mutane a nan hutu kun koma tarihi ya gaya mana tarihin mutane annabi Lutu me suka yi namiji ne ke kwana da namiji ko ko ka tabbata ka ga Allah ya yi musu nan a zaman nan nan go mutane annabi Hudu annabi Salu mutane annabi Shu'aib mutane annabi Lutu a zaman da Allah ya yi yana nan Allah ce wala kad tarakna a ayata na bar wannan azaba ya zama alama kiyama nan Allah zai tattara yayi mana azaba ko baya ga mutane Allah ba sarki nima da mamu biyu da sabon zango hanka Allah ya fi ƙarfin haka sai sa duk abin da mutum za ka yi
kasaida daidai inda zaka tsaya amma a ce maka Allah har ka ce wai astaghfirullah Allah ka yafi mana mu go abuni to yau in kaga azaba na zuwa kasa mu ke kintuwo makan mu azaba kuma shi zai same mu wallahi duk sun da ya ja ya kiran ruwa kashi zai kare Allah ka tausaya mana kisa Allah ce wa man aslama mimman iftara ala Allah kadhiba wa huwa yud'a ila al-islam alhali ana kira zuwa musulunci wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin Allah ce kaga wa'annan mutane masu irin wa'annan kalmomi Allah ce azumi ne shi dukan wannan maganganu da ake fadi a zaki Allah a zaki Allah ba komai bane Allah ce yuriduna li tufi'u nura Allah bi afwahihi suna neman su kashe hasken musulunci da bakin su a kashe hasken musulunci da bakin su ko da su an aiko ni da wani bojo ba su koshi shi da sun koko daga Najeriya ne cikin almajiran wani ya aiko min da bojo daga Niger an ka aiko min da bojo mana ba kyau har wa yau ba su tuba sun bari ba suna cikin wannan aiki an aiko da bojo har wa yau ba tun shi Ibrahim kaura da shi ake ci har gobe ba ba kuma kun je na gira kun iske shi in shi ya ce ayi bayan sa an ji abin da Allah in kuma ba shi ya ce ayi ba kun je kiyama da ku da shi ku haka ba Allah in kuma shi ya ba da daman in na mutu ku ce ni Allah ne a an ji abin da Allah annabi Isa alaihi salatu wassalam kiyama ba san Allah ya ce Isa ba a Isa ba ba wani Isa ne ba Isa rasulullah ruhullah min da ƙulin azumi yana ɗaya daga cikin annabawa biyar da ba wani annabi da ya kai su annabi isa annabi ne manzo ne kuma ƙulin azumi haiwa ƙarshen rankin annabawa annabi isa ke da shi annabi ne manzo ne ƙulin azumi ƙulin azumi na kuma su biyar ne annabi nuhu annabi musa annabi isa annabi ibrahima babban su annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to amma ranar tashin alkiyama da a zo a tsaya Allah ce ina Isa dan mali ya ce Allah kani Allah ce a anta qulta lin nasi ittahizuni wa ummi ila hayy min duni la Ibrahim ka san jawabin da zaka ba Allah gobe kiyama ho a anta qulta lin nasi shi annabi isa kai ka ce wa mutanen duniya da kai da mun ka Allah ne kai ka kai musu haka Allah subhanahu wa ta'ala Allah sai ya tabbata gare ka ban faɗi haka ba kuma annabi isa bai faɗi ba ko ya ce shi Allah ne to kaje Allah ya aje annabi isa yana bincike sa gobe kiyama ina ga wani ha annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana Fatima Fatima tambaye ni duk abin da kike so gobe kiyama tsakanin ki da Allah ni ba miki mazo Allah ba ruwa na to kai wani ne baba ka dan maka annabi ya ce wa Nana Fatima tambaye ni duk abin da kike so tambaye ni duk abin da kike bukata zan ba ki amma can nan a wannan ban da yake gobe in dai mazo Allah ya iya ya gaya wa wanda yake so lokacin da manzon Allah ke kwance bai da lafiya na rasuwa ya kira Fatima ya yi mata magana cikin kunninta tana kuka tana kuka ya kira ta ya yi mata magana cikin kunninta sai ta yi murmushi ta yi dariya me yake gaya mata ya ce bar kuka in ni na tafi cikin family na ke ne wanda za ki biyo ni Fatima sai ta yi murna to in dai manzon Allah ya ce mata ta tambaye shi duk abin da take bukata gobe kiyama ba ruwan shi ba ruwan shi to kai ina za ka shiga ce na kawo maka misali wanda ya aza garin masara da kullun koko ka san kullun koko ba kuma in gina ya kuke haka gani kuma shekara na muna kama to awo da kuka yin kullun koko ba ka san kullun koko in za a yi koko ka jo shi bai sani ba in za a yi koko ka san akwai kullun kullun nan shi ake namawa shi a yi a sa ruwan zafi eh ina gwada maka an ka kawo kullum ruwan zafi ya tafasa sai a yi ko kullum shi a dama zuwa cikin ruwan zafi a yi ta murfa a yi ta murfa sai ya zama koko to shi ake ce ma kullum koko
bani to muna da kuma garin masara shi garin masara shi ba sawa cikin ruwa ko na kuma san garin masara ba wai kai ka son mamudu ka ce garin masara ba da kuma ne ki fari to yanzu ga me kullun koko da wanda ya aza garin masara suna zuwa shi kuma wannan kullun koko cikin ruwa yake ko she da kullun koko na gaba me garin masara na zuwa daga baya she iska ya taso da iska ya taso she ya zo ya kwashe kullun kokon da ya zubar me garin masara ina zaka ko mai jin ko me garin masara ba ina zaka bi kullun kokon iska ya ya kwashe ya zubar amma mai zuwa better take twice. I have to get to the issue. Kun bayyana misali na ko? Kaga Allah ya detain annabawa. Yana bincike su kai na zaka shiga. Ta tuna da mallami ka? Sai da ba. Kiyama wallahi ba sauki bane. Allah kuwa. Duk wani su su ko kira kira wani simple. Izini inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lahira kiyama kowai shi ne an da ta fi to duk abin da kaga ana yi nan ala ce yuriduna bi tufi nuru dhahiri afwahihi ana yi ne saboda a kashe hasken musulunci ga baki Allah kuma ce wallahu mutimmun nuri Allah kuma shi ya cika hasken sa walau kali al kafiruna ko da kafirai sun iya Allah ya ce hasken musulunci sai ya tabbata ce ce to huwa allazi arsala rasulahu bil huda هو الذي أرسل رسوله بالهدى شيء الله شيء وندا يعني قوم زم أن سبيل هدى بشريعة جماعة وين أن وين النبي النبي محمد هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله هو الذي أرسل رسوله بالهدى shi Allah shi ne wanda ya aiko manzo Allah manzonsa da shari'a wa dinil haqqi da addini na gaskiya shine musulunci me yasa la yuzikiru ala din kullihi don Allah ya bayyana da addini musulunci akan dukkan addinai walau kariha al mushrikuna ko da mushrikai suke jama'a ko da mushrikai yake addini musulunci sai ya tafi da zaka ayi waka ayi kike ayi rawa ayi siya musulunci ne na musulunci musulunci ba bai tuko da musulunci kuma darajar manzon Allah ba bai kwace darajar manzon Allah tuni hala na dace da kiyama in ana so kuma a jarraba a kwace a kai abin da zai faru gobe kiyama muna fata Allah ka tausaya mana inda muka yi kuskure Allah ka yafe mana kama Allah ka rubuta sa aya daga nan insha Allah ba da kuma da rai gobe mu zo mu karkare wannan sura na suratul saff wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaikum samun suwa mu addu'a Allah ka tausaya mu Allah ka tausaya mu Allah ka gafarta mu Allah muna roƙon ka mun zo wurin ka Allah ka ji tausayi wallahi jama'a min ba tausayin Allah ba wanda bawa Allah yana son ayi addu'a kuma ya kawo babban kudi mai nauyi ayi mai addu'a yayansa na turai dalle kana son yayanka ayi addu'a yayansa Allah ya sani samu takarda amin sa'annan baban su ya rasu ayi wa baban su addu'a Allah ya ji kansa amin sa'annan uwar su tana nan ayi mata addu'a Allah ya bata yawancin rai mai albarka to insha Allah za mu yi addu'a kuma kowa nan gidan kullun ina gaya muku kowa ya ta neman addu'a watan addu'a ke ku yi ta neman addu'a malamai su rinka yi mana addu'a ina fata muna fahimta ka je wani mai da ya maka addu'a wannan shari'a ya yi ka
amma ka je wurin malami mai tsoron Allah ina fata muna fahimta kaka je wurin malami da zai ce sai ka kawo sai ka hada ma addu'a ka fuka fuki kai haka na kuma ka shiga cikin wani hali kenan to muna fata Allah subhanahu wataala ya sa mu shiga da imani ba mai bukatan addu'a kuma ba masu neman addu'a ko yau ba ku neman addu'a kuna neman addu'a to ku taso ma ku taso mun ce annabi muhammadu kamata kowa ya zo ya nuna soyayya manzon Allah kamata kowa ya zo ya nuna jama'a mu mutane annabi muhammad ne kamar yadda an taso ana zuwa kowa ya taso yau a gama kuma ya yi addu'a insha Allah samaru na ina gan ku haka sai ina jin daɗi wallahi Allah ƙara muku daraja kai samaru na wannan gidan Allah ƙara muku daraja kai jama'a dade kuwa jama'a so annabi muhammad ke nan jama'a kowa ya taso masha Allah haka ne ke so samaru da gidan nan Allah ka ƙara mu da imani da aqida jama'a ku ce amin mana amin ko kuma kanina Allah ya muku albarka amma ku gaggama daga wuri ku gaggama ka ku je ku je ku gaggama ba ku gani bayan Allah ake tasowa ba akwai wata bawai ya samu wancan ci gaba da aikinsa idan muka duba imamu hakim wanda ya rubuta mana hadisin al-mustadrak imamu hakim ina fata muna fahimta to akwai hadisi da manzon Allah ke cewa dawo mardakum bis sadaka ku warkar da masu ciwon ku da ba da sadaka jama'a wallahi ba da sadaka yana warkar da ciwo imamu hakim ya yi rashin lafiya ya bari malamai suka rinka mai addu'a a tanye shi da addu'a har ya kai shekara ciwon na nan yana ta fama da shi rannan yana zaune cikin ciwon sai ya tuna manzon Allah ya ce dawo mardakum bis sadaka ku warkar da masu ciwon ku da ba da sadaka ku warkar da su kuna fahimta sai ya tuna she ya bada an ka gina babban rami kofin gidansa rami ya zurfi an ka gyara sai bada an ka ɗebo ruwa an ka zuba ya cika sai ce duk garin kowa ya rinka zuwa yana ɗebo ruwan nan fi sabilillahi an fara ɗebo ruwan ba a kai bakwai ɗaya ba ciwon gabaki ɗaya sai Allah ya warkar da shi bisa wannan bawa Allah bayar da ruwa sadaka babban alheri ne to muna fatan Allah subhanahu wataala ya samu samu dubunsu ku ce amin mana sa'annan ban na manta kuma na tuna yanzu da yar uwata Hajiya Azumi ita ce malama Azumi wa kabauyan Allah ta yi mana hidima a cikin wannan gari na Accra wurin karantarwa wurin wa'azi Hajiya Azumi Allah ya manta rasuwa wancan lokaci da yake kamar wadajen wata biyar ke na koshida to muna fatan Allah ya jikanta Allah sa ta huta Allah ya haɗa ta da mala'iku na rahama kurakuranta Allah ya fi mata abinda ta bari mu kanninta da diya Allah ya haɗa hankulan mu ni daya ni dai samaru na ban mantawa da ku duk inda samari zai shiga ya ji kunya Allah raba ka da kunya Allah ka raba samaru na da kunya duk inda za su shiga kuma abinda duk za ku kama Allah ya sa albarka daga ciki duk abinda za ku kama Allah ya sa albarka daga ciki kada mu manta muna da ɗan uwaye mu suna tore wallahi waɗanda ke turai jama'a kan mu manta da su da addu'a ni na je na gan su to muna fata Allah biya musu bukatun su masu neman takarda daga ciki Allah ka ba su waɗanda kuma suke da takardar Allah ka tanye su riƙawa jama'a muna roƙon Allah arzikin da suke nema Allah ya sa albarka daga ciki Allah ya sa albarka a cikin arzikin su yadda suka je nema Allah ya sa su dace su kuma komo gida lafiya Allah ya sa su dace kuma Allah ya bada zaman lafiya da dama akwai samaru na da ake kokari ake son a tafi to muna fata Allah ka ba kowa iko duk samarin da ke kokari yake son ya tafi Allah muna roƙon ka ka bashi iko ya tafi sha Allah kuma Allah ka raba mu da talauci amin
dukkanina yaran mata masu aure cikin ku Allah ya baku zaman lafiya Allah muna roƙonka waɗanda basu da aure cike Allah ka basu maza ne kirki maza masu tsoron Allah sa'anna daga cikin mun nan akwai gauraye waɗanda basu da mata Allah muna roƙonka ka kawo musu matan aure masu gauraye kuna da yawa makarantar nan sa'anna muna roƙon Allah masu matan kuma Allah ka ba mu zaman lafiya masu haihuwa Allah ka sa albarka waɗanda basu da haihuwa Allah ka basu haihuwa Allah muna roƙonka ka shiryar da mu da yaran mu gabaki daya albarkacin wannan wata Ghana Allah ka zaunar da Ghana lafiya Allah ka zaunar da Ghana lafiya Allah ka ba mu zaman lafiya ka kuma ba mu kwanciyar hankali Allah ka raba mu da talauci Allah ka raba mu da bashi waɗanda suka bada dala sidi daya biyu muna roƙon Allah Allah ya sa cikin mizani malumman mu muna roƙon Allah ya sa albarka a rayuwansu baban mu kakan mu Sheikh Umar muna fata Allah ya bashi lafiya Allah kuma ya ja kwanakin malam ya ƙara albarka cikin rayuwar malam magabatan mu Allah ya ji kansu malamin mu Sheikh Shu'aibu Abubakar da malamin mu Sheikh Musa Abdul Qadir dukkan malumman sunna da suka je lafiya Allah ya ji kansu mamatan mu gabaki daya a Ghana Allah muna roƙonka Allah ka gafarta musu idan muka koma gida Najeriya malumman mu da suka gabata Allah ka ji kansu su malam Jafar su malam Albani su malam Bawo mai shinkafa su Imam Ikra da sauransu waɗanda bayin Allah Allah ka ji kansu Allah muna roƙonka mun bari lokacin mu ya kai Allah samu cika da imani to malam cika mana da addu'a lokaci ya kwace cika mana da addu'a اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد اللهم عافنا في بدني اللهم عافنا في سمعي اللهم عافنا في بصري لا إله إلا اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر وأعوذ بك من عذاب القبر لا إله إلا أنت اللهم تقبل أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعل المتقين إماما يا أرحم الراحمين يا الله يا عزيز يا الله يا غفار يا الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد لا إله إلا أنت وأتوب إليك ولا حول ولا قوة إلا بالله ولا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين يا حي يا قيوم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد وسلم تسليما كثيرا بسم الله الرحمن الرحيم إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس